الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبًا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وما بعد فان اصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها فان كل محدثه بدعه وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوم جمعة 21 غوت رمضان هجر رمضان الله صلى الله عليه وسلم شكرا دبود الهدود 43 من أبودية الله سبحانه وتعالى لقدر من رأيوة زوا ونن لوكتي Allah kuma ya mana ni'ima da haduwa a masallaci a wannan masallaci cikin wannan jami'a ta jahar Gombe domin ci gaba da karatun Alkur'ani kamar yadda aka saba muna karatu a cikin suratul Nahl mun tsaya a karatun da ya gabata ayata 36 zamu tashi ayata 37 a wannan sura muna fata Allah ya samu dace an turo tambayoyi kamar haka wannan bayan yayi sallama ya kuma yi gaisuwa da addu'an alheri sai ya ce tambayarsa ita ce menene hukuncin rantsuwa idan rai ya baci a cikin magana har sau hudu daban-daban yawanci rantsuwa akan mutun yana magana bai kamata ya yawaita saba rantsuwa ba musamman idan ransa ya baci zai iya fadan wani abu ya ce zai yi ko ya ce bai zai yi ba abinda ake so ya yi ya ce bai zai yi ba kuma ya rantsa ko abinda ya kamata ba zai yi ba ya ce sai ya yi kuma ya rantsa idan ya rantsa kuma bai yi ba to kaga yayi laifi duk da cewa idan alkhairi ne abun ya kamata a yi sai ya rantsa ba zai yi ba yana cikin bacin rai daga baya ya gane a yin fa shine alkhairi sai ya ta istighfari kuma an bashi umarnin cewa ya warware wannan rantsuwar ta hanyar yin kafara da ɗayan abubuwan da ake yin kafara da su da aka bayyana a cikin alkur'ani don haka bai dace mutum ya rinka yawaita rantsuwa musamman yana cikin bacin rai ko da ma ba a cikin bacin rai yake ba a ba mamaki mutum ya je ga yin rantsuwa ga mus wacce za ta nitsa shi cikin wutar jahannama ya rantse akan abin da ba haka ba wannan shine rantsuwa mummuna Allah ya kiyaye wannan yace menene a tambayarsa ta biyu yace menene hukuncin saka abun hannu wanda samari suke sawa suna sawa a hannunsu karfe ko warwaro ko kaman katako duwa na wani abu ne na kwaikwayon jahiliya wanda kuma ya saba da shari'a yanci mata su suke warwaro su suke ado da iswara iswara shine warwaro duk abin da za a sa ko na azurfa ko na zinari ko na karfe ko na menene mata suka dace da wannan ado amma namiji ko ya zamanto wani abu na sabon Allah ko kuma a shirka tana iya samu za su rinka sa irin wadannan abun da niyan cewa wani abu ne mai tasiri a rayuwarsu ko ma su bashi haƙin Allah Allah ya kiyaye don haka waɗannan abubuwa dole a yi takatsantsan da irin wannan wallahu a'lam
sai mai tambaya na gaba bayan yayi sallama ya kuma yi fatan alkhairi yace tambayar sa ita ce mahaifiyarsa ta kasance tana zuwa gurin malamai suna bata wasu abubuwa tana bunne su a gidansa wasu a gurin kasuwancin sa wasu kuma ta bashi don ya sha sai ya zubar har ta gane cewa yana zubarwa daga tana matsa masa tana tilasta shi cewa sai ya sha to yace hakan shirka ne ko baya cikin shirka sannan zai mata biyayya ne akan hakan a abinda take bunnewa wannan kai tsaye yana iya tafiya ga shirka ne da tazo tana bunne wasu abubuwa ne take bunnewa kuma shi da kansa mai tambaya ya furta cewa tana zuwa gurin bokaye ba malamai ba yawa duk wanda zai je ya bada wani abu na tsubu wannan shi kawai boka sunansa ba malami yawa saboda haka malami shine mai karantar da mutane addinin Allah ya gaya musu gaskiya ya karantar da su sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam amma yawanci a yankunan mu nan ana kiran su da cewa malami taje gun malami taje ya mata istihara taje ya mata wane ne duka dai saboda haka ta bunne abu a gurin kasuwanci ko ta bunne abu a gida duka waɗannan tsibbace ne wanda shirka ne kai tsaye sannan ta bashi abu ya sha ba wai don rashin lafiya ba ba komai ba yau zaka ji inda zai tambaye ta tana iya faɗan wasu abubuwa wanda zai ji kai tsaye kawai shirka ne don haka ana neman kariya ne a gurin Allah subhanahu wataala in ko mutum bashi da lafiya ya halatta ya sha magani amma nasa ba na rashin lafiya ba kawai ta kawo shi don haka ba a mata biyayya akan wannan wa in jahadaka ala an tushrika bi in ji Allah subhanahu wataala wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'hum duk da cewa wa wasaina al insana biwalidayhi ihsana wa biwalidayhi husna duya Allah ya yi ce mun yi wasiya mutun yayi wa iyayensa ihsani iyaka kuma yi musu biyayya cikin duk abin da bai saba wa Allah ba amma Allah ya ce in suka yi ce sun tsaya suka ja da kai kamar yadda mutumin ya ce tana tilasta masa kaga ya ja ta ja kenan ta ce dole to ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmu abinda baka da ilimi akan sa kawai ta kawo ta ce kasha kuma tazo ta bunne a gida taje ta bunne mai zuwa kasuwa ce kenan to taje dai har kasuwan ta bunne kamar yadda kace a gurin kasuwancin ka imma a gida ne ko a kofar gida duk dai don haka duk wani abu ne wanda kawai bisa ilimin gaskiya da shari'a babu baka da shi don haka fala tuti'huma in ji Allah Allah ce kar ka bi su ko ita da mahaifi ne ma don haka haramun ne a yi mata biyayya a irin wannan lokaci don haka wajibin ka shine ka ci gaba da yi mata wa'azi ko kuma gaya mata abin da ya dace ko kuma a sa wanda take ganin zata take girmama shi ya yi mata wa'azi a sannan ya ce wai ya ce mata tana zuwa gurin tafsiri ta ce ita ba yar izala ba ce aljannar ta daban tasa daban to kaga ma'ana tana buƙatar karantarwa ita wannan mahaifiya ne yawa zuwa gurin tafsiri ba shi ne ko izala ko ba izala ba ta je gurin tafsiri don ta fahimci karatu kuma ba dole sai ta je gurin tafsiri ba in ba ta buƙatar zuwa yawa abinda take buƙata shi ne ka karantar da ita addinin Allah tauhidi aqida wallahu alam wajibi ne ka karantar da ita a mai tambaya ta gaba bayan yayi sallama ya kuma yi gaisuwa da fatan alkhairi yace tambayarsa mutum ne yana azumi bayan ya dawo daga sallar asuba sai yayi barci har yayi mafarki daka yayi mafarki yayi releasing wannan abin nan tunda mafarki yayi ba shi ya jawo kansa ba wannan ba komai a azumin sa illa kawai zai yi wanka azumin sa yana yace sannan yawanci wasu mutane tambayar sa ta biyu yace yawanci wasu mutane idan sun zo
idan sun zo sauraron tafsiri yakan ga bayan sallar la'asar ne sai ga kuma sun yi nafila idan sun shigo masallaci kuma ba a yin nafila bayan sallar la'asar ko dai ya wajaba ne akan mutum sai yayi tahiyatul masjid idan ya shiga masallaci da kayan ki hukunci to amma kuma sai kuma yarda tambaya kace kuma ba a yin nafila bayan sallar la'asar to ba a yin nafila bayan sallar la'asar annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku yi nafila bayan sallar la'asar idan an yi sallar la'asar har sai rana ta fadi to yaya ake nufi ana nufi yanzu kun yi sallar la'asar kawai ka tashi kai nafila kar ayi ko kuma an yi sallar la'asar sai ka ci gaba da zama a masallaci saboda watakila da bayan la'asar za a zo a yi tafsiri kana cikin masallacin kuma sai ka tashi kana nafila ko da can an jima ne ba daga idar da sallah ba a'a ko da can an jima ne sai mutum ya tashi ya nafila duk wannan ba a yi amma idan mutum ya zo yanzu ya shigo masallaci to shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dakhala ahadukumul masjid wancan hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata ba'da al-asr hatta taghruba ash-shams wa la salata ba'da as-subh hatta tatlu'a ash-shams ba salla ta nafila bayan sallar la'asar har sai rana ta fadi ba za a yi sallar nafila bayan sallar asuba ba har sai rana ta fito kaga wancan hani ne daga annabi sallallahu alaihi wasallam sai kuma wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn in dai dayan ku ya shiga masallaci to kar ya zauna sai yayi raka'a biyu sai yayi sallah raka'a biyu alal aqal bai kara cewa in dai ba bayan la'asar ba kaga bai ce in dai ba bayan la'asar ba to sashin malamai sai suka dauko wancan hanin da yayi a wancan hadisi suka ce in dai bayan sallar la'asar ne ba za a yi tahiyatul masjid ba haka sashin malamai suke kai kamar malikiya yawanci akan wannan su ba za a yi sallar la'asar ta nafila ba ko da yanzu mutum ya shigo masallaci ne in dai bayan sallar la'asar ne to ba zai yi sallar nafila ba to amma mafi yawan malamai suka ce a akwai nawafil zawatul asbab akwai nafila waɗanda su dalili ne yasa ake yin su ba haka kawai aka tashi aka yi su ba daga cikin su akwai tahiyatul masjid min zawatil asbab saboda me saboda ba don mutum ya shigo masallaci ba da ba zai nafila ba don haka akwai dalili yasa yake yin nafila me dalilin shine shigansa masallaci to in nafila ce min zawatil asbab wacce da dalili yasa ake yin ta to ita koyaushe ana iya yi shigo mutum masallaci bai faru ba sai bayan sallar la'asar to tunda yanzu ya shigo to sai ya yi sallar nafila amma inda yana zaune a masallaci ne ko kuma aka yi sallar la'asar nan kam sallar nafila bai halatta gare shi ba domin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam da yace idan ɗayan ku yayi dawafi ya kewaye ɗakin Ka'aba sau bakwai to yayi sallah a wurin maqamu Ibrahim sunan su rak'atayn tawaf raka'o'i biyu wanda ake yin su bayan an yi tawafi sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace kai koda da bayan asuba ne mutun yayi tawafin koda bayan la'asar ne mutun yayi tawafin to dai yayi raka'a biyu me dalilin yin raka'a biyu saboda yayi tawafi sai suka ce to an gina dukkan nafil fili zawatul asbab waɗanda ana yin su ne kawai don dalili yasa ake yin su to an gina su akan cewa in dai su ne to za a iya yi amma misali an yi sallar asuba haka kawai mutum ya tashi ya nafila a'a akwai wanda zaka ga suna yin tahiyatu abuna rak'atayl fajr bayan an idar da sallar asuba har wasu sun mai da shi al'ada su kullum ba sa yin tahiyatu rak'atayl fajr sai an idar da sallar asuba me da shi da suka yi kullun sai an yi sallah asuba wannan sun saba wa hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna kafa hujja da hadithin mutumin da an idar da sallah asuba sai ya tashi bayan ya yi sallah ya idar sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi ha ya kai asuba sau biyu sai ya ce a'a ban yi rak'atayl fajr bane shi yasa sai na yi su yanzu bayan an yi sallah asuba sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa shi ya yi shiru bai ce kar ka sake yi ba kuma bai ce eh kai ci gaba da yi ba
wannan sunanta sunna taqaririya. To a ka'idan malamai idza ta'aradat as-sunna at-taqaririya as-sunnah al-qawliya tuqaddam as-sunnah al-qawliya. Ka'ida shine idan sunna wacce annabi sallallahu alaihi wasallam tabbatarwa yayi kawai shiru yayi ita wannan sunna sai tayi karo da maganarsa, to maganarsa ita ake fifitawa akan wannan magana da yayi shiru din. Maganarsa ita ce la salata ba'da subhi hatta tatlu ash-shamsu. In mutum bai yi rakatayil fajr ba, to sai ya jira sai rana ta fito sai ya rakatayil fajr. Amma inda misali jifa jifa ne wata kila wata ran mutum kullun yakan yi rakatayil fajr akan lokaci, kai ko da yana yi kullun akan lokaci, in dai yana so ya dace da sunna ran da rakatayil fajr ta kubuce masa an riga an tada sallah, to idan yazo ba zai tsaya rakatayil fajr ba sai ya bi sallan asuba, to sai ya jira sai rana ta fito ta daga daidai lokacin nafila, to sai rakatayil fajr din sa. Wannan shine dacewa da sunna, ba kamar yadda mutane yawanci sai kaga mutum kawai ya saba kullum ba zai fito sallan asuba ba sai an tada ikama, ana idan da sallah sai kaga ya tashi yana kabbara, wai shi yana da hujja. Hujjanka ba ta kai hujjojin hani karfi ba. Kuma idza ta'arada al-amru wan nahyu yuqaddamu an-nahyu. Wannan shine yawanci abun da mutane sukan kawo abubuwa ba tare da nazari da zama a gaban malamai su fassara musu hadisi ba, sai su fassara da kansu ko kuma sun ji kai wani lokaci an dan fada a wajen darasi, sai ka je gaban malami ya ma bayani dalla dalla kafin ka gane. In ba ka sai ka je ka shiga cikin wani irin yanayi kana aiki da marjuhi ka bar raje. Yau da dewa mutane akan abubuwa da yawa, fiqhu ana wasa da fiqhu, yau mutane ba sa nazari a cikin fiqhu, ba sa daukan karatu a gurin fiqhu, sai ga sun makale a wani guri hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ne ingantacce ne amma ba su fahince shi ba, kuma sun bar fahimtan wanda suka fahince shi, su ne malamai magabata da ma malamai na baya baya din. To irin waɗannan abubuwa gaskiya ya kamata mutane su lura da su. Daga cikin abubuwan da mutane zaka ga suna yi, mutum ya zo misali ya samu raka'ar ƙarshe a sallar magriba ko isha, kaga ya samu jami'i, ya samu ruku'i a raka'an ƙarshe kaga ya samu jami'i, ya tashi yana cikawa sai kaga wani yazo kuma shi kuma sai ya jona da shi sai ya kabbara wai yana bin jami'i. Duka wannan kauli ne marjuhi a mazhabar Shafi'iyya ta bada hujja akan wannan. Wasu malamai na baya bayan nan suka rinka daga maganar suna fito da ita fili har ya zamanto mutane kuma sai suna dauka, sai mutun ya bar magana mai karfi wacce ita tafi kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya dau magana da tana nesa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ita ce sabon yayi. To kana rinka yin sabon yayi a addini, yau ka lura da ina ne hujja take kuma menene maganar malamai masana addinin Allah. Wannan shine magana, Allah ya samu dace, wallahu alam. Lokaci yayi insha Allah za mu ci gaba da karatu, wannan shi ma akan ayoyin nan ne tantantan yayi ƙara shi ma kawo nasa insha Allah ta'ala, in muna rayi lokaci na gaba za a karanta. Wannan wata Allah ya samu dace, wallahu alam. Za mu ci gaba da karatu ayata 37 a cikin suratul Nahl. Allah ya samu dace. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. إنما قولنا
لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. الله سبحانه وتعالى يتي إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل. يا كي محمد صلى الله عليه وسلم كودا كان تكيد قدعي naka ga cewa sun shirya sun bi Allah saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yafi kowa sha'awan a ce an bi Allah don ya san Allah yana da yafi kowa tashin hankali in ya ga wani ma yana sabawa Allah balle shi ya sabawa Allah da ya ga wani yana sabawa Allah sai hankalin sai tashi ya rinka tsoro yana wai yana firgita don yana ga wannan ya san me yake yi kuwa yake sabawa Allah da gangan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kullun yana matakar kwadayin mutane su bi Allah su shiriya su rike hanyar Allah domin nan ne zai sa su ci ribar duniya da lahira. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ba yahude wanda yake gaba da addinin Allah ba yahude ne amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yaji kukan dan sa matashi da damuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai izini ya shigo yace me ya faru ce wannan dan jinya ta kai makura dan yana kururuwa ashe yana magagin mutuwa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa yayi kalmar shahada qul la ilaha illallah muhammadur rasulullah wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ka fadi kalmar shahada ka samu ka tsira duniyar ka da lahira wannan bodan da suka ringa gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne matashin nan an sha aikansa ta hanyar da zai cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam amma saboda yadda yake kwadayin mutane su musulunta su zama akan shiriya kaga sai ya shigo gidan yanzu inda mu ne ai sai dai ka karisa shi ko ba haka ba to abokin gaban mutum kuma sannan yayi ta cutar da mutum kaga zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam kwata kwata ba irin ta mu ba sallallahu alaihi wasallam amma yanzu in mutun ne yaga wannan afi ko musulmi ne ma ya dan yi wargi ba ma ya cutar da mutum ba ya dan yi wargi wa mutum ai mutum wani sai sai kaga ya da wani mataki mai dan zafi zafi a kansa to balle amma fa aljanna zai je ba in yayi kalmar shahada amma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya kyashin wannan mutum ya tafi aljanna ya zo ya rinka masa umarni cewa yayi kalmar shahada wannan matashin babansa yana tsaye sai ya kalli babansa ma'ana yana shakkan babansa ne yasa yake tsoron fadan kalmar shahada sai babansa yace bi Muhammad kawai ka bi shi ba matsala ka wada kawai sai yace ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah yana fadin wannan sai aka zare ransa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yace kai alhamdulillah na gode wa Allah wanda Allah ya tserar da shi daga wutar dalilina kaduwa don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana matukar kwadayin mutane su shiga aljanna yana matukar kwadayin mutane su zama na kwarai don haka Allah ya ce in tahrisu ala hudahum ko min tsananin kwadayinka ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aga cewa sun shiriya sun kama hanya daidai to ka sani fa inna Allah yahdi man yudhi fa inna Allah la yahdi man yudhi lalle shi Allah subhanahu wataala bai shiryar da wanda yake batacce zuwa ga hanyar tafiya aljanna in dai ya jajirce har ya mutu akan bata sabbi ba saboda haka Allah subhanahu wataala ba zai nusar da mutanen da suka mutu akan bata zuwa ga hanyar tafiya aljanna su bi ba zai yi ba wannan sakamakon su sai dai ya zama wutar jahannama Allah ya kiyaye Allah ce wa malahum min nasirin ranar tashin alkiyaman nan ba su da wasu mataimaka da za su iya taimakon su su fidda su daga bala'in azaba zuwa ga rahama ko jin dadi ko shiga aljanna babu wani mataimaki ko mai iko ko wanda zai tsaya wa wani kowa a ranar so yake a tsaya masa duk wani mutum a ranar hatta annabawan Allah shakka suke su tinkari Allah a wannan ranar to ina ga mun sauran kurata wanda ba mutum bai da ko igiya daya kowa kawai shi kam sai abinda hali yayi don haka kullun kawai fatan mu Allah ya rufe mu da rahamarsa Allah ce wa aqsamu billahi jahada aymani la yab'athu Allahu man yamut kafirai sun sha rantsuwa iyakar rantsuwa
su ce billahi alladhi la ilaha illa huwa ba za a yi tashin alkiyama sai sun faɗi rantsuwa ta ƙarshe billahi alladhi la ilaha illa huwa ba wanda in ya mutu zai tashi wannan shine abin da suke tinawa shi suka kudure a ransu ita ce aqidar su sun kafirce wa ayoyin Allah suna rantsewa cewa la yab'athu Allahu man yamut Allah ba zai tada wanda ya rasu kaga wannan magana sun yi ta'addanci wa dokokin Allah balma suna kyamar maganar Allah suna jayayya da ita don Allah ne yace zai tada tashin zai tada mutane bayan sun mutu Allah subhanahu wata'ala yace wa anna Allah yab'athu man fil qubur tabbas Allah zai tada waɗanda suke cikin kaburbura su kuma suka rantse da Allah cewa la yab'athu Allahu man yamut Allah ba zai tada wanda ya riga ya mutu ba in mutu ya mutu kawai shikenan magana ta kare shi yasa irin maganar nan da ake yi ha wanda ya mutu ya kiyamar sa kenan wannan magana ce wacce take akwai kuskure in an ce in mutu ya mutu kawai shikenan an yi kiyama a ba yi kiyama mutum da ya dau hanyar jiran tashin alkiyama amma za a yi tashin alkiyama bayan mutuwa Allah zai tada mutane bayan sun mutu don haka Allah subhanahu wataala ya tabbatar ya rantsi wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha wa anna Allah yab'athu man fil qubur wallahi tabbas tashin alkiyama ita ce faruwar awa sa'a ta tashin alkiyama tabbas tana tafe babu kokonto a cikin zuwan ta kuma lalle tabbas Allah zai tada waɗanda suke kwance a cikin kaburbura su ne matattu Allah zai tada su to wannan magana su kuma suka rantsa cewa a'a Allah ba zai tada wanda ya mutu ba wannan ita ce aqidar yawanci Yahudawa da sashin Nasarawa da Maguzawa waɗanda ba su da addini suna ganin cewa ai inda ya mutu mutun ya mutu kawai shikenan magana ta kare ba abin da za a saki sun ƙaryata tada mutane ayi musu hisabi to Allah kuma ya tabbatar zai yi haka kaga maganar su ita ce ƙarya maganar Allah ita ce gaskiya Allah ce bala ina wallahi za a tada mutane wannan bala din yana nufin za a tada mutane abinda aka faɗa a baya na la din nan la yab'athu Allahu man yamutu da suka faɗa sai Allah ya ce bala ina wallahi za a yi tashin alkiyama Allah zai tada wanda ya mutu babu shakka a cikin wannan wa'idan alaihi haqqan alkawari ne Allah ya dora wa kansa ya alkarwarta wa kansa ya wajabta wa kansa haqqan alkawari na gaskiya tabbas walakinna aktharan nasi la ya'lamu sai dai mafi yawan mutane ba su sani balle ma su yi imani sun ki su yi imani musamman sun kafirce mafi yawan jama'a suna kan kafirce Allah ya kiyaye Allah ce zai tashin alkiyama zai tada wanda suka rasu li yubayyana lahum alladhi yakhtalifuna fihi don Allah ya bayyana wa mutane abinda suke sabani a kansa wasu suna cewa ba za a yi tashin alkiyama ba mu'minai suna tabbatar da maganar Allah cewa za a yi tashin alkiyama don haka Allah zai tada mutane bayan sun mutu ma'ana zai tada matattu li yubayyana lahum alladhi yakhtalifuna fihi don Allah ya bayyana musu abinda suke sabani a cikin sa waliya'lamu alladhina kafaru annahum kanu kadhibin don kuma kafirai su tabbatar su sani cewa lalle su makaryata ne don sun ce ba za a yi tashin alkiyama ba ran da Allah yayi a tashin alkiyama daga ranan kafirai za su gane cewa su makaryata ne don sun fadi abin da Allah yace akasin sa za a yi su kuma suna gane akasin wancan shine Allah subhanahu wataala zai tabbatar da tashin alkiyama don ya ƙaryata kafirai Allah ce inna ma qauluna an karanta Allah ce inna ma qauluna li shay'in kawai mutane kowa ma ya sani mu inji Allah subhanahu wataala sani cewa inna ma qauluna li shay'in mu kawai fadin mu ga abu idza aradnahu in muka yi nufin ya faru an naqula lahu kun fayakun ce masa muke kawai kasance fayakun sai ya kasance duk abin da Allah yake so ya kasance sai Allah ya ce masa kun kasance kuma irin yadda Allah yake so din haka abin zai kasance idan Allah yana so ya kasance iri kaza a lokaci kaza a guri kaza haka abin zai faru kamar yadda Allah subhanahu wataala ya kasantar da halittar annabi Isa alaihi salam ba tare da mahaifi ba don haka annabi Isa alaihi salam wa anna Isa kalimatullah alqaha ila maryam annabi Isa alaihi salam kalmar Allah ce da Allah ya jefa ta ga
Maryam mahaifiyar Annabi Isa ta hanyar huri da mala'ika Jibrilu yayi a cikin rigarta saboda haka sai zamanto da ya shiga jikinta lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mata aihuwarsa naƙuda ya rufe ta saboda haka ta aihu haka shi yasa dole mutun yayi imani da wannan kuma al'amarin Allah dama ba wani abu mamaki bane a gurin Allah subhanahu wa ta'ala in yace abu ya kasance ya kasance mutane ne suke da wahalan su aiwatar da abun da suke so a lokacin da suke so a sai lokacin da Allah ya ga dama dan adam zai iya shirin kaza in abun da ake saya da kudi ne ya biya kudin yayi komai yayi kaza amma sai a samu akasi amma Allah subhanahu wa ta'ala in dai yayi niyyar aiwatar da abu ce masa zai kasance fayakun sai ya kasance kawai yadda Allah ya ga dama doka Allah subhanahu wa ta'ala bai taba umarnin abu ya faru sau biyu ba bai taba umarni sau biyu ba Allah bai taba fadan abu ya sake nanatawa ba a duk lokacin da yake son abu ya faru in yace abun ya faru kawai shikenan sai ya faru da izinin Allah saboda haka Allah baya umarni ya sake umarni amma dan adam komin karfin mulkin sa wani sai sai yayi umarni kuma yana bukatun ya sake umarni dan me dan mutane su yarda su dan mutane su gane su aikata dan mutane su bi umarnin sa sai ya fada ya sake fada ya sake fada amma Allah subhanahu wataala in ya fadi abu kawai tare da fadan karshen fadan Allah kawai abun sai ya zama sai a ganshi kawai yan adam sai su gabo innama amruna innama qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun haka Allah subhanahu wataala al'amarin sai ya wuce duk inda ake tsammani shi yasa imani da Allah shine sauki ga mutane imani da Allah da bin Allah saudaka ba shine mafita ga mutane duniyar su da lahira su duk abin da mutane suke ciki in suka dogara ga Allah Allah zai isar musu duk damuwar da mutane suke ciki in suka maida al'amarin su ga Allah Allah zai fidda su a cikin wannan damuwa babu wani dan adam da ya taba rayuwa ba tare da damuwa ba hatta annabawan Allah sune ashaddun nasi bala su suka fi kowa samun jarrabawa amma idan suka jira suna gayawa Allah kuma kar ka dauka wai in kana gayawa Allah cewa gobe kake so damuwar ta wanye shikenan sai gobe ta wanye a kai ne kake son wannan Allah kuma ba yaushe yake so ta wanye lokacin da Allah yake so ta wanye lokacin ne za ta yayi amma ba wai kai son ka ba kai dai abin da ake so a gare ka kawai ka rinka gayawa Allah ya Allah abu kaza ya dame mu ya Allah ka kawo mana karshen sa Ya Allah abu kaza ya dame mu ya Allah imana maganin sa ya Allah karfin mu ya gaza ba karfi ba dabara sai kawai abun da kai ya Allah to duk damuwar da ta dame ku in kuka zama kun maida al'amarin ku ga Allah dare da rana Allah kuke gayawa safiya da maraice Allah kuke gayawa manyan ku da yaran ku Allah suke gayawa masu mulkin ku da talakawan ku sun yarda Allah shine Allah to in dai kuka yi haka to sunan damuwar ku tarihi insha Allah amma duk lokacin da kuka ga cewa har yanzu dai ba ku gane Allah ke iya fidda ku ba kuna nan kuna wasu dabarbaro cikin sabon Allah to sai Allah ya barku da dabara duk wanda yace zai yi dabara Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa wakkalahu Allahu ala nafsi Allah zai bar shi da dabararsa sai duk yadda zai don haka ai ta zama ana mitin ai ta zama ana kaza a rinka fito da kudi ana kashe su ba san me suka yi ba ba san me kudin ya me tasirin kudin abun da ya kamata a kashe kudi akan sa ba shi ake yi ba wani abu ake tunanin kashe kudi akan sa kuma dan dauka kashe kudi ne zai kawo karshen sa kashe kudi ba zai kawo karshen wata damuwa ba sai in Allah ya sa hannu a cikin ta don haka Allah subhanahu wataala innama qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun idan mutane suka ce ga abu kaza Allah subhanahu wataala wannan abun kafin ya faru ai da babu shi yanzu yazo yake faruwa yanda ya zama da babu shi idan mutane suka gayawa Allah suka gayawa Allah suka ci gaba da gayawa Allah wallahi wataran sai ya zama kuma babu shi domin da sanin Allah abun yazo ya faru don da babu shi ran da zai faru da ran da zai fara da iya abun da zai nabarna da sanin Allah amma Allah ya bari ne don ya gani shin kun san Allah shine Allah haka sai barku tukunna amma in kullun kawai daga abu ya fara sai Allah ya tsayar daga abu ya fara sai Allah ya tsayar sai ku dauka dabarar ku ce sai ku dauka karfin mulkin ku ne sai ku dauka iya siyasar ku ce sai ku dauka kasuwancin ku ne amma ran da Allah ya barku kuka girgiza da mulkin naku da siyasar taku da kasuwancin naku da kudin ku da ilimin ku ba inda kuka iya yi ba abinda kuka yi kullun abu sai karuwa yake yi
tunan sai ku gane cewa a yanzu kan fa a koma ga Allah duk me yi hankali sai ce a fa koma ga Allah to kuma kar wannan abun ya zama waka kullun kai wannan yace a koma ga Allah wancan ma yace a koma ga Allah ko ba a koma ga Allah ba ai ya zama waka kenan ba amfani in an ce a koma ga Allah to sai mu dage mu koma ga Allah da gaske me koma ga Allah shine haluwa daga abun da ya haramta ba za mu ce mun koma ga Allah alhali kullun muna cikin dauda ba cin hanci da rashawa mu ne kuma mun ce mun koma ga Allah ha wannan wasa muke yi cin amana mu ne mun ce mun koma ga Allah wannan wasa ne zalunci mu ne kuma mun ce mun koma ga Allah ta ina karfa karfa kamar namun daji duk mai karfi kawai ya danne wanda ba shi da karfi ya ragargaza shi shikenan to kuntatawa wasu da tsanantawa wasu daga gurin wasu wannan shi ma yana iya kawo bala'i a ƙasa saboda kowa ya san iya kimarsa ya san iya matsayarsa ya san iya alhurmar da yake da ita in mutum ya san wannan ya iya tsaya a inda Allah ya tsaye da shi to da ikon Allah sai a samu sauki amma Allah subhanahu wataala babu wanda zai dogara ga Allah ya kaskanta ko ya walakanta a duk wanda ya dogara ga Allah Allah subhanahu wataala zai shiga cikin al'amarinsa wanda duk Allah ya shiga cikin al'amarinsa ya ci nasara duniya da lahira Allah ya samu dace na'am والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walladhina hajaru fillahi min ba'di ma zulimu wadanda suka yi hijira fillahi don neman yardar Allah ibtigha amradatillah sun yi hijira ne don neman yardar Allah addinin su ne suka tsaya suka rike kawai don sun yi imani da Allah sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka tayar musu da tsangwama wannan shine rayuwar farko a garin Makka lokacin da Allah ya aika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an yi da'awa sirriya suna kuya Allah ya umarce su suka bayyana da'awa mutane suka yi imani iya wadanda suka yi imani shikenan kawai sai tsangwama a soki wancan a doki wancan a kama wancan haka ake Ali Yasir sai da aka kashe su Yasir da iyalinsa da ɗansa wato shine Ammar ibn Yasir aka zo aka daure su aka azabtar da su Sumayya matar Yasir aka fere icen dibino reshen dibino wannan aka tsire shi aka fere bayan ana mata bulala an shanya ta a rana aka soka wannan abun dibino daga cikin al'auranta sai da ya fita ta kayinta ta cika ta rasu Yasir ga ta nan a daure ga dan su kuma yana kallo ana ce masa ko ka zo ka bi ko kuma kai ma wannan yana tafi da kai aka fara da mahaifiyar aka fara aka biyo da mahaifin Yasir aka azabtar da shi shi ma sai da ya rasu Ammar yana daure saboda haka wannan azaba ta kai azaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji labari ya fito shi da sahabbansa ɗan kalilan suka zo gurin suka ga gawawaki yake cewa sabaran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna kuyi hakuri ya ku ala Yasir sakamakon ku alƙawarin da Allah ya muku ita ce aljanna haka Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ɗebe su suka yi musu janaza Ummu Sharif saboda ta yi imani da Allah Ummu Sharif al-Makkiyya ko Ummu Sharif Makkiyya wacce take Ummu Sharif ta garin Makka akwai Ummu Sharif al-Ansariyya ta Madina Ummu Sharif al-Ansariyya ita dattijiyar mata ne tafi Ummu Sharif ta Makka shekaru kuma Ummu Sharif ta Madina ita mai kudi ce yar kasuwa ce gidanta kullum baya rabuwa da jama'a da masu karban bashi da kuma in mutum kawai ya ji gidansa ba abun karyawa ya wayi gari ana cikin dawainiya gashi ana cikin yanayi kawai sai ya tafi gidan Ummu Sharif akwai abinci wadatacce da dan su nama nama da waye waye da sauransu yawa in mutum ya je gidan Ummu Sharif zai ce koshi kawai ta bayar fi sabilillah kuma kudin ta kullun sai karuwa yake
imutu yaji bashi da kuriya sai sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam tayi imani da ba ah karbi wannan randa Allah ya hore maka kaje kai ta kasuwanci ko ba irin mu ne yanzu bane mutun ya baka kuriya ce randa ya hore Allah ya hore maka bayan an rubuta an yi shedu an sa hannu an dauka har a waya lokacin da ake magana amma wani wallahi ba zai biya duk wannan abin da aka akwai ni bawan Allah kwanan nan a cikin azumin nan ana fadin irin yanda yake dake yana kasuwanci ya dan shigar ya fitar ma'aikatan gwamnati amma yana dan harkokin sa na buga-buga yace ka malami fa ina ga yanda aka kai da za a zo a cewa wani wannan kudin na Allah ne karka taba yace wallahi wani zai ta saboda yanda aka kai ba wani kudi na amana da mutane suke tsoron sa sai wanda Allah ya kiyaye ta shi kan ba abinda bai gani ba a cikin harka mutun ya rantse ma da girman Allah amma ba da gaske yake ya tafi kawai kaga kana tausayawa mutun a dan samu a samu wani abun nan ko shi ma ya samu kai ma ka samu ka dan bude masa shago ko ka dan bude wani abu ko ka bashi kaya ya dan yi sana'a ko kuma in mai sana'an hannu ne a ce an samu wani aiki to yanzu bari a bashi a dan abun nan ga kudi an bashi advance ya dan sayo kaya ai menene ina sai ka nemi kudin ka rasa ka nemi kayan aikin ka rasa ka nemi me aka yi ka rasa kuma yazo ya dukun une ya zauna kurasa inda za ku yi da shi ya cinye kudin bai amfane shi ba ko riga dai ba ku ya canja ba ba ku ga gidansa iyalansa sun ji dadi ba iyalin ma kullun conference suke muku baya musu kaza baya musu kaza kun ba shi kudi wai ko zai samu ya dan farfado ya dan samu abun nan a je ai aikin nan to shine aka ga in aka baka kai tunda ana sallah tare ana azumi tare ana dan abun nan tare to shine aka kai ya kamata a ba wannan aiki wallahi in ya karbi kudin kawai in ya shiga sai ku kun dan yi sati kun dauka yana cin yana kokari ne aiki yana kankama sai kun je sai ku samu babu aiki babu alaman aiki to ina kudi to kudin dai yanzu sai dai amun hakuri wai sai dai mu samu wannan shine al'umar mu yadda ake ciki ayo saboda haka Allah ya kiyaye mutane sun dauki wai da wannan hali ne wai za a je a shiga aljanna wai za a je gaban Allah ranar da Allah zai fishin da bai taba yin irin sa ba ran da Allah ya fishi duk wani ne sako Allah ba ruwan sa da shi annabawan Allah ma suna tsoron zuwa gurin Allah balle mutane yaga kawai balle wanda mutum ya je kawai da buyaji da zunubi da haƙoƙin mutane ya karbi wancan kayan bai yi ba wancan bai gyara ba wancan bai yi musu aikin su ba wancan yayi kaza ya lafta wancan akan wancan ya karbi advance a gurin wani ya karbi rabin kudin a gurin wancan wancan kuma ya karbi kudin gaba daya ba a gama aiki ba shi kansa ya rasa inda zai sa kansa baya iya bacci da daddare baya iya kwanciya an je an auna shi an ce ba bibi bane likitan ya kure likitan ma gaba daya likita ya isa ne ya gano cin hanci da rashawa ya yi maganin ta kawai hadama ce hadama kuma likita ma ya maganin hadama ko akwai maganin hadama haka muke ciki yau saboda ka mun kure likita an kure wannan an kure wannan saboda ka gaskiya a mai da hankali Allah subhanahu wataala yana yaba muhajirai ummu sharik radiyallahu anha tana cikin waɗanda suke gaggagagga ummu sharik ta makka waɗanda suke har gida take zuwa ta samu matar gidan ta ce gaskiya abinda Allah ya saukar din nan gaskiya ne bari in karanta miki sashin ayoyin Qur'ani ta karanta wata matar ta musulunta wata matar ta ce za ta yi shawari da mijinta wata matar ta ce kaza da aka gane ta sai aka ce wannan ayi maganin ta tare da cewa ummu sharif mace ce mai daraja manya-manyan mutane a makka suke son su aure ta ta ce a ba ta bukatan aure kowa ya zo yana son ya aure ta ce a ba ta bukatan aure har Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi imani da shi saboda haka suka ce to yanzu abin da za a yi ai maganin wannan matar a je a dandana mata azaba aka hada ta da wasu mutane aka ce ko fita da ita tsakiyar rana jikin duwatsu ku daure ta a dandana mata azaba aka je aka daure ta ta ini ba a bata abincin karyawa ba haka abincin rana haka komai ga tsananin zafi irin wancan ka duba yanzu yadda in ake azumi da irin zafin da ake ciki to ita ba ruwa ba abinci ba komai kuma ana mata bulala an daure ta ba inda ta isa tukunci hannunta an daure su ta baya wannan mace ce wadda take da daraja wadda ake ganin muhimmancinta amma saboda kawai ta zabi Allah shine Allah
ta yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne aka tayi mata wannan azabtarwa lokacin da aka yi mata wannan azabtarwa aka daure ta masu mata wannan azaban suka koma gefe suka ci abinci suka koshi suka je suka zauna gindin wani dutse ya musu inuwa haka can ba bishiyoyi irin namu nan saboda ka sai mutum ya je gindin dutse ya samu inuwa suka je gindin dutse suka samu inuwa suna cikin wannan hali sai Allah subhanahu wataala ya kawar da inuwar dutse ne suka shiga rana ya kuma zuba musu gengedi a cikin rana gashi suna tafasa amma kuma sun kasa tashi ita kuma Allah subhanahu wataala ya aika gajimare yayi mata inuwa ya tare rana sana aka aika mata ruwa daga sama kawai sai ta ga kaman guga yana tahowa yana tahowa yana tahowa shi ne sirki ne irin na gidan aljanna ba sirki ba ba irin sirki abu na kaso wani yazumi baya gani ya hada tsamiya da to ba irin wannan sirki ba daga gidan aljanna ne aka kawo ruwa ana tahowa ruwan da yazo gugar automatic ta je bakin ta da kanta na'am ta je bakin ta ai ummu sharif da ta kama ta fara za ta kwamfada sai gugar ta ja da baya kadan da ta saboda bai katta kwamfada ya mata illa tana shan wannan ruwan fiskan ta ya canja ko sai ta bulbul da ita ta canja daga kyawun da da suka santa da shi kawai sai igiyar ta ringa kuncewa da kanta igiyar jikin ta ya kunce gaba daya bayan ta sha wannan ruwan ruwan yana dauke da duk abin da ake bukata Allah ya kawo shi a sifa ta ruwa a sirki na ruwa ta sha sai aka yayyafa mata ruwan ta ji sanyi kawai sai ta ji wani irin ni'ima bata taba jin wannan ni'ima a duniya ba sai a lokacin sai Allah ya farkar da su su kuma suka kalle ta a wace ummu sharif ne ba eh to wai kunje ta wannan ce wai kunje ta wannan ma ce wai kunje ba dai wanda ya zo a baka ga ruwa ba ga ruwa nan har a gurin a jijjike ruwan da aka yayyafa mata suka ce waye ka miki ruwa tace Allah wanda nayi imani da shi to suka ce kowa daga cikin su ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah yanzu me makon su dawo daga ummu sharif ko kuma azabtar wanda suka yi ummu sharif sai suka sata a gaba suna tafiya su ma sai gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi imani da Allah can kuma kafirai sai aka so ma neman su da su da wanda ake a cewa a azabtar ita kam ta canja gaba daya ita ce ta bijiro da kanta tace manzon Allah kawai take so ya aure ta sallallahu alaihi wasallam shi kuma Allah bai kaddara ya aure ta har ta bar duniya bata yi aure ba to maza manya sai mutun yana ji ya gama tara dukiya da abun duniya shi ake ji da shi a jarunta da kudi da me in yazo yace ummu sharif sai tace a bata bukatar sa sai koma da baya wani ya tara abun da ba digiri ba masani a PhD ne a menene duk yana da shi ga kudi ga me ga me in yazo sai ummu sharif tace a bata sa sai koma da baya saboda haka haka suka yi ta yi sai ita kuma ta bijiro da kanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iya ce mata komai ba saboda irin imanin da take da shi amma bai aure ta ba Allah bai sa tana daga cikin matansa ba saboda haka har ta bar duniya bata yi aure ba ta koma ga Allah haka cike da imani to saboda haka waɗannan su ne suka yi hijira hijratul ula hada Uthman radiyallahu anhu lokacin da suka yi hijira zuwa Habasha akwai Ruqayya matar Uthman radiyallahu anhu ita Ruqayya yar manzon Allah ne bintu rasulillah sallallahu alaihi wasallam akwai Ja'far ibnu Abi Talib radiyallahu anhu suka yi hijira zuwa ga Habasha saboda Makka ta yi tsanani lokacin da aka rinka azabtar da su aka soma musu dauki dan daya ana kashe su kamar da aka kashe Ali Yasir aka soma azabtarwa irin su Bilal an azabtar da su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai wannan abu ya kai iyaka don haka yake neman agajin Allah ya ji labarin sarki An-Najashi sarki mai adalci amma masihiyi ne ba na sare ne ya ce ku yi hijira zuwa can mutum sama da 70 ko 80 sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi hijira ciki har da yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka suka yi hijira saboda mai a Makka an daina sayan kayan su kuma an daina sayar musu kaya su kuma adadin su bai kai su gamsar da juna ba
don haka an yanke alakan saye da sayarwa tsakanin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanen makka idan mutum yana so ya sayi kaya in dai sahabi ne yake da shi saboda kawai yazo zai sayi kaya sai a ce an fasa sayar masa ba za a sayar masa ba kudin sa ma ba a so wannan yasa makka ta yi musu kunci yanayi ya kai inda ya kai amma duk da haka sun tsaya sun jajirce akan imanin su saboda haka suka yi hijira suka tafi kasar habasha lokacin da suka je kasar habasha cikin su ummu habiba ita ma tana cikin su suka je kasar habasha sarki annajashi ya ba su guri yace su zauna yace su zo su ga masa yaya addinin su yake suka yi masa bayani suka yi masa bayani yace shi wannan da yake kiran ku zuwa ga bautawa Allah shi kadai dama mutum ne dan gidan sarauta yana tsammanin mulki ne suka ce a bai da alaka da sarauta mutum ne mai dukiya ce a bai da alaka da dukiya yace to ya yake ya kai dan yi ƙarya a cikin maganarsa suka ce tunda yake a duniya ba wanda ya taba jin sa yayi ƙarya yace to magoya bayan sa suna karuwa ko suna raguwa ce duk wanda ya musulunta baya fita wa musulunci sai dai su karu kullun a samu dan jifa jifa ce to amma manyan manyan gari ne suka zo suke imani da shi ko ko talakawa kananan mutane sune suke imani da shi suka ce a kananan mutane ne yace wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace haka dabi'ar manzanni take farkon da suke fara imani da su sune masu kananan shekaru kuma talakawa waɗanda suke bin manzanni kenan da masu kananan sana'o'i amma manyan manyan gari yawanci suna gaba ne da annabawa sai in yanayi ya kai yanayi ake samun ɗaiɗai ko kila suke musulunta a cikin su a shekenan mu a rayuwar mu ta yau mun cancanta mu godewa Allah yawanci zaka samu manyan garin ma musulmai ne manyan kasar ma musulmai ne sai wasu wanda ba musulmai ba kalila ko kuma wasu bangarori amma zaka iya samu gari guda manyan gari musulmai sarakuna masu mulki musulmai wannan sai a godewa Allah masu yadda da tauhidi da kadaita Allah amma da can su annabawa da an zo manyan masu fada da su sune masu mulki shi yasa suka kowa shan wahala ya ka ce ma mai mulki yana fada da kai ai yawanci zaka sha wahala saboda haka Allah subhanahu wataala yake yaba waɗannan sahabbai wanda suka yi hijira Allah ce walladina hajaru fillahi min ba'di ma zulimu waɗanda suka yi hijira fillahi don neman yardar Allah irin su Uthman ibn Affan radiyallahu anhu irin su Ruqayyah bint Rasulillah sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai irin su Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu da sauran waɗanda suka yi hijira wannan sun yi hijira ila al-Habasha hijratul ula aka ji cewa Makka ta danyi sauki suka sake dawowa ashe maganar ba haka bane aka sake cinna musu wuta da damuwa annabi sallallahu alaihi wasallam sai sake hijira suka yi hijratu thaniya ila al-habasha a lokacin ne mijin ummu habiba shine kawai aka samu yayi ridda a can daga can aka bashi bayani aka aikawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan yayi hijira ko dake magana ummu habiba ya faru bayan annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hijira zuwa madina amma hijratul ula sun yi Allah subhanahu wataala ya yabe su anan hijratu thaniya lokacin ta faru ne bayan annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba yana shirin yayi hijira zuwa madina don haka Allah subhanahu wataala ya yabe muhajirai kuma duk wannan ayan ta hada dukkan muhajirai gaba ɗayan su waɗanda suka yi hijira domin Allah suka kaurecewa duk abun duniya suka zabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hijira ila al-habasha da hijira ila al-madina shine Allah yake yabon su walladina hajaru fillahi min ba'di ma zulimu lanubawi annahum fid dunya hasana wallahi zamu canja musu a rayuwar duniya da abun da suka rasa zamu canja musu da abu mai kyau shine za su samu jin dadi a rayuwar duniya wala ajrul akhirati akbar Allah ce wallahi ladan da za su samu a lahira yafi girma shine shiga aljanna Allah ya samu cikin ta law kanu ya'lamuna da a ce mana sun sani musamman kafirai masu azabtar da su suwaye alladhina sabaru wanda suka yi hijiran nan sune waɗanda suka yi hakuri suka jajirce akan bin Allah wa ala rabbihim yatawakkalun kuma suna tawakkali ga ubangijin su sun dogara ga Allah cikin duk abin da za su yi ba sa ja da baya ba gudu ba ja da baya sun yarda da Allah sun tsaya sun jajirce akwai sashin muhajirun waɗanda ake buga misali da irin hakurin su
amma kasancewar lokaci yayi insha Allah ta'ala zamu tsaya anan muna rayu lokaci na gaba zamu ci gaba daga inda muka tsaya muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace wallahi ta'ala a'lam.